Alaikum salam barka. Alhamdulillah. Amin. Allah ya gafarta mu. Amin. Allah ya gafarta. Amin. Allah ya albarkaci abin da ya bari. Ha? Allah ya albarkaci abin da ya bari. To, da yake ne malam bai ma komai ma haka ya mutu. Shanayen ma gaba ɗaya sai na su. Allah ya haƙuri fa. Nai. Abin ka haƙuri. Nai. Jago. Nai. Alaikum salam. Ya ƙara haƙuri. Sannun ku ne. Alhamdulillah. Haƙurin malam. Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kai shi. Ya kamata mu mai addu'a ko? A kawo salati goma ga annabi. Sallallahu alaihi wasallam. To. Jaga haƙuri za ka ƙara. Nai. Haƙuri jago. Wallahi Jauro tausai kake bani. Saboda yanzu kai shikenan ka zama maraya ba uwa ba uba. Ai haƙuri Jauro. A ran yanzu na fi maraya sai dai shege. Shege kuma